Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokacin. Kamar yadda kuka sani masu sauraro, wannan shahararren mawaƙin namu mai waƙar soyayya wanda aka fi sani da Garzali Miko, jarumin waƙa sannan jarumi mai tashe a masana'antar Kannywood. Garzali Miko ya shirya zagan muku wata zafaffiyar waƙarsa wadda a halin yanzu ya yi audio ɗin waƙar, bidiyon ma ya yi amma bai sake ta ba. Za mu sakar muku ɗan shot ɗin bidiyon nan da ba da daɗewa ba, amma kafin nan idan har yau ka fara zuwa gidan TV nan namu mai sauraro, za mu so ka fara danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama tun can kai ma abocin shigowa gidan TV nan ne, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana comment, ki yi mana comment, ku yi mana comment domin ku tabbatar mana da ku namu ne. Kar ku manta, yin comment ɗinku a gare mu shi zai nuna mana menene ra'ayinku a dangane da bidiyon nan, sannan ku yi mana share domin ku tabbatar mana da cewa ku namu ne. Masu sauraro, kamar yadda kuka sani, wannan shahararren mawaƙin nan ne Garzali, wanda ya yi waƙoƙi wanda sun yi tashe a duniya sosai, wanda ɗaya daga cikin waƙoƙin ne ya yi mai suna ke ce wadda kike, ke ce wadda nake ra'ayi, in kina gefe na ban so in ji na gaji. Wadda waƙa ce wadda ta yi kyau sosai, an yi basira wajen rubuta ta da gurin kaɗa ta har ma da wajen ɗora ta, wanda ya yi waƙoƙi daban-daban wanda sun yi take sosai. Sai dai yanzu shahararren mawaƙin soyayya Garzali Miko ya shirya sakan mana wata zafaffiyar waƙarsa wadda a halin yanzu ya rera ta mai suna Kishi. Kishin ki nake, kishin ka nake, kar ka kashe ni. Wadda waƙa ce wadda ta fice sosai, an sa kalamai a cikinta wanda a halin yanzu mawaƙanmu ba sa sa irin kalaman nan. Kalamai ne wanda suke taɓa zuciya. Mai sauraro, ko da a ce baka ƙware wajen yin soyayya ba, idan har ka nemi waƙan nan ta Garzali Miko mai suna Kishi, za ka samu darasi sosai a cikin waƙa. Saboda haka ka garzaya kan YouTube channel ɗin mawaƙin nan namu Garzali Miko domin ka je ka yi download ka sauke ta. Kafin nan za mu so in dai baka yi subscribe ba, kai mana subscribe. Arewa Plus, mun gode.